أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. نرحب بالمشاهدين الكرام من هذه الحلقة الجديدة من برنامج عودة الأذهان إلى ما أنزل الله على الرسول. وحديثنا في هذه الحلقة المصطلح منيني مثلا القرآن أو جمع لما حديثي ونن شيني تاكن تتونا إن شاء الله. كما يو زامو تتونا تارد مال اللقمان نبوتي إن شاء الله. الله يبامو ساعة الله يسامو داتي إن شاء الله. Tattaunawar za ta fara gudana a yanzu haka nan take, idan malam ya gama shiryawa. Saboda haka ku kasance tare da mu domin ci gaban wannan tattaunawar, domin fahimta daga bayanan malam. نعم تو كرمك الله. نعم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم تو مالا انزي يو اكو بوكاتر. نعم كمان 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 سما هكا كمان سما يو كمان سما سوسي انسان سامو نوكو كمان كسا كو وين سما كمان نعم تو يا هكا الحمد لله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. muna masu godiya ga Allah da ya amince mana ya iso da mu yau wannan alƙawari da muka dauka na kawo muku tattaunawa tare da Malam Lukmanu Bauchi, inkiya engineer. kuma muna da kuɗi ɗaya kenan. Topic ɗin da zamu tattauna da shi a kansa shine malam zai dora mu daga inda ya tsaya akan warwara na wani kulli da aka yi. Shi ne abinda malam zai ci gaba da magana a kan shi. Amma mun yi ma shirin take a kan matsayin alkur'ani a wajen rubuta hadisi. Nan shi ne abinda muke dauke da shi. Saboda haka muna yi malam barka da zuwa. Malam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa Saboda haka aka zai gabatar da kansa, bayan ya gabatar da kanshi sannan kuma sai mu fara jeho tambayoyin mu ɗaya bayan ɗaya domin ci gaban shirin da muka faro a wancan karan a cikin yarda Allah. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya ina maka tare da dukkanin masu kallonmu da sauraronmu a ta wannan kafa. Da fatan Allah ya ƙara ganin da mu cikin shi. Kamar yadda aka sani a sati ta biyu zuwa uku da suka gabata, akwai shiri da muka gudanar a wannan shafi wanda muka yi nazari ga abin da wani za mu iya cewa ɗalibi na ilimi ya zo ya faɗa dangane da malamin Sheikh Innocent Murtala da sunan ya yi mishi naƙari. Sannan mu kuma muke ga kaman bai kai a ce ma
ya je kusa da Sheikh Malam Yunus mai risala ba. A'a, kamata ya yi a ce ya fara daga matakin ƙasa ya ajiye kanshi a yanda Allah ya ajiye shi, domin muna ganin abin kaman ya fi neman ɗaukaka ne. To haka dai abin yake. So mun zo mun yi shiri a takaice, wanda an ɗan yi tambayoyi ma daga baya, kuma shirin dai ba wai ya zo ƙarshe ba ne, dama a wancan lokaci mun yi akan cewa za mu zo mu tsora daga inda muka tsaya. To wannan shi ne kuma gashi sai na ji Sheikh Injiniya Malam Zakariya yana cewa in na gama shiryawa na gabatar da kaina za a fara tambayoyi. Ban san yau ko gaba ki dai tambayoyin za a yi ba, ko kuma za a fitar da wani abu. In ya so sai a bayar da kaso mai tsoka ga ɓangaren su tambayoyin. Na'am, to akramaka Allah, akwai tambayoyi da ƴan uwa suka turo na a text message, zaka za mu gabatar da su. Amma shi ka'idar wannan shirin, za mu tattaunawa ce za ta gudana, ci gaba ne akan shirin da aka faro, wannan shi ne abin da zai wakana a cikin yardar Allah insha Allah. To insha Allah, saboda haka bismillah. Shi ne na ce ban san za a fara gabatar da abin da za a gabatar kafin tambayoyi su biyo baya aiko. Na'am, eh, haka yake akramaka Allah, a ci gaba kawai. Yawwa, to a'udhu billahi, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ba'd, idan masu kallon mu da sauraron mu ba su manta ba, suna bibiyan mu a wannan shafi, a wancan karo mun tsaya ne a daidai lokacin da muka koro magana, kun ce gabatai shirin ma ya yi magana ne a kan tanaƙud, warwarar juna da aka samu a cikin hadisai. Wato kamar yadda injiniya Malam Zakariya ya yi wa shirin take a yau, shi ne idan muka dubi yanayin gudanarwa na ɓangaren hadisai, za mu ga cewa mutane sun tafi ne suna yin wani aiki daban wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ya tafi a cikin Alƙur'ani ba. A'a, wani abu suke yi daban kawai. Dalili na faɗan wannan magana shi ne, a kullum a koyaushe za ka ga kowane ɓangare suna ƙoƙarin su gwada su ne suka fi ɓangare ta ba. Kowane ɓangare suna ƙoƙarin su gwada su ne suka fi ɓangare ta ba. A yayin da shi kuma Alƙur'ani yake kiran mutane a zo a haɗa kai a yi addini kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tuba manzon shi. To sai ya zama hankalin su ya karkata. A cikin abubuwan da suke faɗa, na waɗannan yana warware na waɗannan, na waɗannan yana warware na waɗannan. Sannan kuma a tuya su, idan ka dawo a ɓangare ɗaya za ka samu babu jituwa, a maganganun da aka faɗa ne ka samu gabaki ɗaya ba su da asali waje guda da juna, watan ba sa ittifaqi da juna a kowane ɓangare. Dalilin faɗan wannan magana, idan ba a manta ba, a ranar mun kawo wata magana ta Imamu Suwidi da ya yi a kan ingancin hadisi da kuma raunin shi, da kuma yadda za a ajiye mai inganci a ɗauki mai rauni. Mun ɗauko wannan magana ta Imamu Suri a cikin littafin shi na Tadribur Rawi fi Sharhi Taqribun Nawawi wanda ya wallafa. To abinda nake so mutane su ƙara fahimta sosai a wannan gaɓa, idan aka yi maganar inganci ko kuma aka yi maganar rauni a hadisi, ya kasu kashi biyu. Ya kasu kashi biyu, raunin ko ingancin. Abin da yake akwai shi ne, hadisi, kowane hadisi yana da abubuwa guda biyu, yana da matani, yana da kuma sanadi. Idan muka koma cikin alfiya ta shi ta ilmul jarhi wa ta'dil, Imam Suyuti yake cewa
والمتن إخبار عن طريق والسند الإخبار عن طريق متن الإسناد لدى الفريق. أبن ده أكي نفي ده سنة دي شيني لابارن ده ذا أباك أنواني أنواني الرويت ده جواني زوا واني أرعجي كان حديث وانا شيني سنة دي وانا شيني وسوسكي جرانش ده إسناد وانا شيني أبن ده إمام السويت ده فداء سكين عرفيش ينا مكا تعريفي نمي نسنة دي شي كما متني يتي دليلن ده سنة كي سونا فايت كمانا وإنا أبوكوا أبو akwai wata magana ne muhimmanci wata gaba da zamu zo wanda mutane za su ƙara ganin tuka da warwara a cikin maganan hadisi yanda za ka ga an ce ma matani ya inganta amma sanadi bai inganta ba ko kuma yanda za a ce maka a wannan sanadin ne ya inganta amma matani shi kuma bai inganta to kaga an samu iltibasi yace shi sanadi shine hanyar da za a baka labari a kai ga matani to menene matani za ka iya tambaya yace wal matnu man taha ilayhi sanad min al kalami wal hadith qayyad abinda ake nufi da matani kuma shine abinda sanadi ke je ya kare a kan shi da aka fara an wani an wani an wani aka gama wanda suka bada labari to wannan labarin shi gundarin shi shine matani to wannan shine abinda Imam Suwaidi ya faɗa yana mana ta'arifi na matani yana kuma mana ta'arifi na sanadi wanda ya kamata dama mu san su kafin mu zo mu yi magana to shi a ka'ida na hadisi kashi 90 bisa ɗari ana inganta hadisi ne dalilin sanadin shi dalilin ne dalilin sanadin shi idan sanadin shi ya inganta na'am sai a ce shi hadisi ya inganta to amma kuma a wani bangare sai muka ga shi kanshi Imam Suyuti ya dawo ya ce za a iya samun menene sanadin bai inganta ba amma kuma ba za a ce wa wannan hadisin ne ba ingantacce ba ta yaya haka za ta kasance wannan gaba kenan ina fatan an fahimci me bambanci tsakanin matani da sanadi sannan kuma a wancan karo mun yi magana akan hadisi na Anas bin Malik Anas bin Malik yana daga cikin marwayata hadisi da yawa daga cikin to mun yi magana akan hadisin da ya kawo wanda yake cikin sunan na Daru Qutni wanda har muka dan yi ta'liki kaɗan a kan shi to yau ina so mu dan tauna kaɗan mu dai mu ga shin waye ana a ina kuma za mu samu hadisin shi kuma nawa aka ce adadin hadisin shi kuma nawa ne suke cikin ingantattu sauran ina suke kaga ya kamata mu tambayi kanmu an ce wani yana da hadisi dubu kaza to an bincika an samu ɗari kaza an ce su ne ingantattu to ina sauran su kuma mu ga irin bita da kulli da ake yi wa su malaman da suke rawaito hadisa wanda za ka ga mutum ga shi dai a hadisan da yake rawaitowa ba wai za ka samu ba wai suna mu'arada da alƙur'ani ba ne ba wai ma sun saɓa wa hankali ba ne amma sai ka ga sun faɗi mummunan magana a kan shi saboda me ba ya rawaito musu abin da ya daidai da son zuciyarsu bai rawaito hadisin da aka ci mutunci mana a ciki wannan kenan sannan kuma idan ba a manta ba a wancan karon mun yi magana a kan cewa shi wannan Anas yana daga cikin mutane guda uku da wani da ake kira da Jafaru Sadiq ya ce su ne suka fi kowa yi wa annabi Anas bin Malik, Abu Huraira da kuma Aisha. Ja'faru Sadiq yace su ne suka fi kowa yi wa waye annabi ƙarya. To wannan kenan.
wannan gaɓoɓi za mu ɗauke su insha Allah ɗaya bayan ɗaya, mu tattauna su, sannan kuma mu kawo wuraren, mu kawo misalai daga cikin wuraren da za mu kawo misalai, za mu kawo daga cikin shi littafi na Kabiru Burrawi na Imam Suyuti, sannan kuma za mu kawo daga cikin littafi na Al-Siqat wal Majruhin na wani da ake kira Ibn Hibban. Mu ga menene aka faɗa akan Al-Siqat da Al-Majruhin. Sannan akwai wata magana da in dama in lokaci ya ba mu dama a ƙarshe za mu bijiro da ita, na maganar inganta hadisi ta hanyar cewa rijaluhu siqatun, a ce rijaluhu siqatun, to shi ma insha Allah za mu zo da wannan magana. Sannan idan ba a manta ba, dukka wannan maganan ba da ake yi na hadisi a shiga nan kwanan, a shiga nan kwanan, wallahi jama'a a ankare, duka wai ana yin wannan ne saboda ka yarda da abu, ana maka ne saboda wai a gamsar da kai, a gwada maka cewa ai ba abu ne mai matsala ba an tantance shi. A'a, kowaye ya tantance shi, duk ingancin shi idan bai daidai da Alƙur'ani ba, ka ajiye shi a gefe, ka ɗauki ayan Alƙur'ani ka yi aiki ne. Domin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon shi da shi, kuma shi ya kawo mana, da shi ya yi ibada, shi ya tafi ya bar mana magabatan shi na wanda suka biyo bayan shi na ƙwarai da Alƙur'ani suka yi ibada kuma suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba su haɗa Ƙur'ani da wani littafi ba, daga baya ne aka samu wasu wanda ba a sa su ba suka zo suka yi wannan aiki, domin babu wanda ya sa su. To wannan kenan a taƙaice. Mu koma ba wai mun tafi baya duka ba, mun yi magana a kan abinda Imam Suyuti ya faɗa a cikin wannan littafi na Kabiru Burrawi. Dalilin da ya sa muke kawo wannan, yana ɗaya daga cikin gaskiya manya-manyan littattafai na jarhi da ta'dibi, wanda sharhi ne na Taqrib, wanda Taqrib gaskiya kusan yau maganan ma da za mu tattauko na matani ne na Taqrib, za mu yi magana a kan su ba sharhi ba. Sannan kuma abinda nake so mutane su ƙara fahimta, akwai wani da ake kiran shi Abul Faraj, wato Ibn Bidawi, ya yi wani littafi da ya kira sunan littafin Kitabul Mawdu'at, wato ya tara hadisai da yawa a cikin littafin, ya kai mujallabi, sai ya ce waɗannan hadisan gabaki ɗayansu mawdu'ai ne, ƙirƙirarru ne, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da su ba, bai san an yi su ba, ƙirƙirarru ne hadisan. To abinda zai baka mamaki, sai su kuma malaman jarhi da ta'dibi, su malaman hadisi ne suka dawo kuma suna mishi jita da kullu, ko baka gane ba, ana cewa ai ya zo ya haɗa littafi ya kira shi, ana gwada ma babanin tayi, bayan ana gwada ma babanin tayi ba, ana cewa a cikin littafin ma yawanci da ifai ne hadisan ba ma mawdu ai ba, sannan kuma a ciki ma akwai sahihi ake gaya mishi, akwai wanda har Imamu Muslim ma ya rawaito, kuma ya zo ya haɗa su ya ce duka ƙirƙirarru ne, ne kenan yake faruwa, kaga ana mishi jita da kuɗi a cikin abin da ya faru. Wanda kuma iya daga cikin irin hadisan da ya zaɓi, in kawo ɗaya ala sabilil misal, akwai wani hadisin da ya kawo da ake cewa jirgin ruwan annabi Nuhu, jirgin ruwa na annabi Nuhu da ya ɗauki mutane ya tsallakar da su, anna safinata nuhu tafa bil baiti sab'an, aka ce wannan jirgin ruwan ya yi tsawafi zagaye bakwai a ɗakin tsawa, shi fa jirgin ruwan ba mutanen da suke, wa salla bil maqami raka'atayn, kuma ya yi salla raka'a biyu a maqamin Ibrahim. Na'am, shi jirgin ruwa, shi jirgin ruwa
Na'am, kuma sannan maganar malam kamar tana ɗan rawa haka, inda yanda za a ɗan daidaita al'amuran, to kuma malam ya ɗan ɗaga murya domin muryar na yin ƙasa-ƙasa. Muryata tana yin ƙasa ko? Yauwa, tana ƙasa-ƙasa, bayan haka tana rawa kamar tana maimaita kanta. Oke, yanzu ta yi daidai. Yauwa, in kai magana tana maimaita kanta. Yanzu ba. Yauwa, to ɗan ci gaba mu ji. Yauwa, aka ce Yauwa. ya yi. Na'am. Ko dai har yanzu da saura. Har yanzu dai yana rawan. Ban sani ba, ka san da yake muna yi ne domin al'umma su fahimta. In zama anan application ɗin ne akwai matsalan, to sai mu koma zuwa ga Facebook live live, da mu je direct Facebook mu gani ya malam yake gani. Yanzu fa. Yauwa, to yanzu muryar ta yi kyau. Yauwa, to dana jona da wani abu ne yanzu na raba. Na'am. To sai dai kuma yanzu ni din ne kusan ban ji sosai, amma dai babu damuwa insha Allah. Na'am, to insha ana Allah. ji na yanzu da kyau? Eh, ana jin ka yanzu. Ya dan dara dazu din. Yauwa, to kaga shi abinda Ibnu al-Jawzi ya ce, wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suka saba wa hankali, cewa jirgin ruwa Annabi Nuhu ya yi ɗawafi sau bakwai a Ka'aba, kuma ya yi sallah raka'a biyu a ina a maƙamu Ibrahim, shi jirgin ruwa. Na'am. To kaga wannan hadisi ne da ya saba wa hankali, kuma ire-irensu ne aka tara a cikin ina a cikin wannan littafi. Ire-irensu ne aka tara a ciki, amma duk da haka he da malamai suka zo suka mishi me suka mishi wannan bita da kullum, suka gwada cewa ai abin da yayi ma ba ganin ta yi ba. Ai kaɗan daga cikin abubuwan da suka faɗa mishi gashi nan suka ce, wa qad aksara jami'ul mawdu'at fi nahwi mujalladai, yace tabbas an tara hadisai da yawa a cikin littafin Jami'ul Mawdu'at wanda ya kai mujalladi biyu. A'ani Abul Faraj bin al-Jawzi, wanda Abul Faraj ibn al-Jawzi ya tara, yace fa zakara kasiran mimma la dalila ala wad'ihi, ya ambaci hadisai da yawa wanda baya da dalili akan cewa wa'innan hadisan mawdu'ai ne kirkirarru. Na'am. Yace sannan kuma bal huwa da'ifun, yace wannan hadisin ma zai iya zama da'ifi. Wannan abinda waye ya faɗa? Imamu Nawawi ya faɗa a cikin Taqrib. Da Imamu Suyuti ya zo zai sharhanci wannan magana, sai ce bal wa fihi al-hasan, yace a cikin wannan littafin akwai hadisi ma hasan, was sahih, kai akwai hadisi ma sahihi. Yace wal arabu min zalika, abinda ma zai baka mamaki daga cikin haka, anna fiha hadithan min sahihi Muslim, yace a cikin shi ma akwai hadisin da daga cikin sahihi Muslim ya dauko, akwai hadisin da Imam Muslim ma ya kawo shi, amma kuma ya bushe ido ya ce me, ya ce wannan hadisi ne maudu'i. Now inji Ibn al-Jawz. Na? Na ce wato inji Ibn al-Jawz ya dauko hadisi Ibn al-Jawz Abul Faraj Sahihul Bukhari, kuma ya ce suna ɗaya daga cikin mawdu'at. Yawwa, Sahihul Muslim. Na'am, gaskiya ne. To kaga anan sun gwada me bai yi gwaninta ba ke. Sun gwada abin da ya yi ma ba gwanin ta yi ba, tunda shi a iya nashi fahimtar ya yi ne saboda me ya tace hadisai na ƙarya, wanda su da kansu hadisan na ƙarya suna nan da yawa, wanda suka faɗa ga sunan ratata bila adadi,
su da kansu wai mutum ne zai ce maka abin nan ƙarya ne, sannan kuma ya dawo a wani gefe yana aiki da shi. A cikin abin da za mu kawo a cikin wannan littafin a yanzu haka, sun halatta ka rawaito da ifin hadisi kuma ka gaya wa mutane su yi aiki da shi, amma ka ɓoye musu isnadin, saboda kar in ka gaya musu isnadin su gane da ifi. Na'am, Ka gane? na fahimta. Ɓoye. Ko kuma duniya dai na jin malam. Sai dai akarwa kallahu. Na'am. Muna tare? Muna tare. Na'am. Malam wani ya komen ya cewa ko malam ya manta ya ajiye hular shi a gefe ne bai dora ba. Haramba ba ni hula da. Yawwa to yawwa. Amin abuwa. Kuma Na'am. hakan ne da muka yi sallah ne ya na cire ta. Ba hula ba. To shi kenan, Allah ya saka da alkhairi, na gode da gyara. Na'am, to insha Allah. Ana ji ko? Kaga ana halatta wa mutane me su yi ƙarya wa annabi, wanda bayan su da kansu sun ce idan hadisi ra'ifi ne ma. Na'am. Sun ce idan hadisi ra'ifi ne ma bai kamata ma ka ce me ba, bai kamata ka ce ala rasulillahi akan shi ba, in dai ya bayyana maka cewa ra'ifi ne. Na'am. Wannan gashi nan a cikin Tadribur Rawi shi ma a shafi 229 ya ce wa iza ra'aita riwayata da'ifi bi ghairi isnadin fala taqul qala rasulillahi kaza. Yace idan ka ga wata riwaya ta hadisi da'ifi, sai aka cire isnadin aka ɓoye shi, yace to karka ce manzon Allah ya ce kaza. To ashe wannan gaba tana gwada mana cewa mu yanzu wannan Imamu Suwidi ya gaya mana cewa duk hadisin da muka gan shi da ƙala rasulullahi a jiki, to wannan hadisi ne ingantacce kawai. Na'am, tun daga shi doka ne. A yanayin lafazin ka ga hadisi ra'ifi an cire mai isnadi, to karka yadda ka ce ƙala rasulullahi. Na'am. To ashe idan muka ga mai ƙala rasulullahi me za mu ce? Sai mu ce wannan hadisi ne ingantacce, su ne suka faɗa gashi nan. Ya ce karka ce manzon Allah ne ya faɗa. Na'am. Ya ce wa ma ashbaha min al-habn, ya ce ko kuma karka faɗi wani magana da yake gwada cewa wanda wannan magana za ta gwada kamar manzon Allah ko fa'ala kaza ko makamancin haka. Yace bal qul, abinda ake so ka ce ruya kaza au balagana kaza, kawai ka ce an rawaici, sai ka mayar da shi ne mabaniyun lil majhul. Kaga ba mabaniyun maza ba, lil ma'lum. Ba lil ma'lum ba ne, gaskiya ne. Yawwa, saboda me? Saboda da ifi ne. Na'am. Muna ci gaba da bayanin. Yace au warada au ja'a au nuqila wa ma ashbahahu, ko ka ce warada ko ja'a ko nuqila duka ne, amma karka yadda ka ce ƙala rasulullahi, in dai hadisi ne da'ifi karka yadda ka ce ƙala rasulullahi. To a ina suka ajiye hankalinsu suke rawaito mana, suke ce mana ƙala rasulullahi, kuma an gama a ce ma hadisi ne da'ifi? Ko ba su biyo ta nan ba ne? Wannan kenan. Sannan abu na gaba suka ce wa kaza ma tashukku fi sihhatihi, to bari ka ji wata dokan ma wacce ta fi wannan zafi. Suka ce haka abin da kake shakka ma cikin ingancin shi, gashi nan an ce ma hadisi ne ingantacce, amma kai kana shakka cikin ingancin shi, gashi ka karanta shi da sanadi da komai, kuma an ce ma ingantacce ne, amma kana shakka a cikin ingancin shi, to karka yadda ka ce ƙala rasulullahi.
Na'am, kada ka ce ƙala Rasulullahi. A kar ka faɗa, sai dai ka ce ruwiya ko za a ko nukila ko wani abu Na'am. makamancin haka. To, ashe Na'am, tun wani. da akwai wannan, yau duk mun zo an ce mana hadisi ingantacce ne, sai muka ce maka wai an ce kaza, muka ce ma wai, to bai kamata ka soke mu ba, saboda ai wai ɗin ne. Na'am. Inda gashi nan a cikin sharuɗa ne na littattafansu. An Gaskiya ne. fahimta yi. Na'am, muna tare. To, wannan kenan. Suka ce, wa yajuzu inda ahlil hadis wa ghairihim, ya halatta, don Allah a jin wannan magana da kyau, ya halatta, kai, mun san Allah ne da yake halattawa kuma yake haramtawa. Na'am. Yauwa, suka ce ya halatta a wajen malaman hadisi da ma wasunsu at-tasahulu fil asani, a yi sauƙi wajen isnadi, Na'am, wa karamu kan na'am. riwayati ma siwa al-mawdu, wato idan Assalamu aka alaikum. ce a yi sauƙi, na? Wai, kamar sauƙi wajen isnadi, wato wajen ɗaukar matakai na inganta hadisin ya A'a, a kamata yi sauƙi wajen isnadi, bari ka ji yadda abin yake. Na'am. Abinda ake so su fahimta a nan shi ne, idan aka zo, idan na san hadisi mai rauni ne, to he in ƙi karanta isnadin shi, wannan an yafe in karanta isnadin. Na'am. In na karanta za a gane mai rauni ne ko? Eh, haka yake. To, shi ne aka ce a yi sauƙi a isnadi, wa riwayati ma siwa al-mawdu, a rawaito kowane irin hadisi in dai ba maudu'i ba ne, in dai ba kai za ka ƙirƙire shi ba, komin raunin shi kawai ka rawaito shi, Na'am. an yadda maka kuma ka ɓoye isnadin, an maka sauƙi, an yadda maka ka ɓoye isnadin ka kika bayyana shi Na'am. in dai ba maudu'i ba ne. Sannan aka ce watan minad da'i, na daga da'ifi kenan, kaga sun maka bayani, in dai ba maudu'i ba ne ka rawaito da'ifin hadisi, wala amalu bihi, kuma a yi aiki da shi duk ya halatta, min gairi bayani da'afihi, ba tare da ka yi bayanin raunin shi ba, dan Allah ajiye mu wannan. Na'am. To, akaramaka Allah kafin ka ci gaba ga wata tambaya a wannan gabar. To, Wai shi menene ma'anar da ifin hadisi? abin da ake nufi da da'ifin hadisi shine hadisin da yake da rauni. Na'am. Akwai sharuɗa wanda suke sa hadisi ya zama ingantacce. Na'am. To, shi da'ifi bai cika wannan sharuɗan ba. Yanzu misali, idan aka ce hadisi ingantacce ne sahihi, shine ya zamo wanda ya rawaito shi adali ne kuma siƙa ne. Wanda Na'am. aka rawaito a wajen shi ma adali ne, siƙa ne, a yi ta zuwa hawan hawa har kan annabi, Na'am. ya zama duka cikinsu babu wanda yake da illa a cikin wanda suka rawaito hadisi, kowa an yadda da shi, an yadda ya rawaito, kuma ba Na'am. maƙaryaci ba ne, ba kaza ba, ba kaza ba. To, wannan shi ne ingantacce. Idan hadisi ya ɗauko hanya he ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa, to ya zama da'ifi, ya zama mai rauni. Na'am. Wannan shi ne ra'ifin hadisi. Na'am. Na farko, ko dai ya zama raunin a jikin sanadi ne, shi ne wajen isnadin shi, ko ya zama a jikin matani, saboda za ka iya samun sanadi ya inganta amma matani ya zama yana da rauni, matani ya inganta amma sanadi yana da rauni. Na'am. Wannan shi ne hadisi da'ifi. Amma a tsakanin sahihi da da'ifi akwai hasan, shi ya Na'am. wuce da'ifi amma bai kai martaba ta me ba ta sahihi ba. Sahihi ba. Na'am, na'am. Na'am. Yanzu dai a wannan gabar, akaramakallahu, sai na fahimci
kamar malam yana wata irin, yana wani irin bayani ne. Yanzu manzo sallallahu alaihi wasallam shine zai yi bayani, akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi, ko maganganun duka na manzo ne, duka su ne za a tsinci waɗannan gaɓoɓi. To, abin da yake akwai a wancan karatu na karanta wani baiti na Imam Suyuti Na'am. da yake cewa wal aksaru na qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Su Na'am. malaman jarhi da ta'dili su suka rarraba abu, suka ce Na'am. wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan hasan ne. Na'am. To, a hakan abinda nake so ka gane a sharaɗinsu cewa wannan su da kansu sun yarda hadisi ne mai rauni da'ifi ne, watan babu tabbacin cewa annabi ya faɗa. Amma Na'am. duk da haka suka ce, ka gane ai, Na fahimta. duk da haka suka ce ya halatta ka naƙalto wannan hadisin ka faɗa wa mutane shi kuma su yi aiki da shi, ka gane? Suka ce min Na. gairi bayani da afihi, ba tare da ka musu bayanin hadisi ne mai rauni ba, ka ɓoye raunin kar ka gaya musu, Kada a gaya ma kowa saboda raunin. ta iya yiwuwa in ka gaya musu raunin su yin aiki. Na'am. An Kana gane? shakku. Na'am. Akwai shakku na ba annabi ne ya faɗa ba, shi ne raunin. Eh, na'am. Sannan kuma kana son ka ɓoye ka bar shi a matsayin lallai annabin ne ya faɗa, ka bari a aiki da shi. Eh, Na'am. suka ce ya halatta. Gaskiya ne. Yawwa, ga shi nan a cikin tadari. Sannan suka ce ka ɓoye shi. To, amma kuma bari ka ji tuga da warwaron kuma yadda take. Wanda idan hadisi kuma ya fita daga cikin waɗannan, to ba a san ina za a je ba. Amma ya suka ce fi gairi sifatillahi ta'ala, idan hadisin ba yana magana ba ne a kan siffofin Allah. In hadisi yana magana a kan siffofin Allah maɗaukakin sarki, to ba a yadda ka yi wannan ba. Ɗaya kenan. Na'am. To Suka ga ce, tambaya eh, kafin ka ce gaba, domin duniya ta fahimci me muke tattaunawa a kai. Wato, idan hadisi ya zo yana bayani akan sifa ta Allah, sai ya zama shi da ifi ne hadisin, to ba za ka kawo shi a yi aiki da shi ba, ba za ka ɓoye isnadinsa ba, shi ne abin da Malam yake nufi. shi ne. Na'am. Na'am. To, hakan yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu sifofi kenan, na gaɓɓai haka, na wannan. Tabbas akwai sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani wanda Na'am. ya siffanta kanshi da su, sannan kuma akwai sifofin shi da malamai suka faɗa, wanda shi ma wani maudu'i ne mai zaman kanshi, wanda shi ma za Na'am. a iya yin karatu a kanshi na musamman. Na'am. Kuma To gaskiya ina ga za mu ajiye wannan wannan, gaba. za mu ajiye ita wannan Na'am. gabar akan Allahu, na bayanin malaman sifofin da malamai suka kawo, za mu zo za mu yi topic a kanta In insha sha Allah. Allahu. Yau, saboda haka malam Yawwa. ya shirya a nemi wuri mai ƙarfin network domin muryar ta rika fita, domin har yanzu muryar tana fluctuating haka, tana ɗan girgiɗi, amma dai insha To, ba Allahu. damuwa. In sha Allahu. Na'am. Na'am, Jama'a, ana jina. na'am. Suka ce, in kuma shi hadisin yana bayani ne akan halal da haram. Wal ahkam, suka ce kal halali wal harami, idan yana magana ne akan halal da haram, shi ma bai halatta ka ɓoye raunin shi ba. Na'am. Ka gane? Ko kuma ya shafi ɓangaren aƙida. To, kaga waɗannan abubuwa guda uku, sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, fayyace haram da halal, aƙida, waɗannan abubuwa guda uku, suka ce in dai hadisi ba akan waɗannan abubuwa guda uku yake magana ba, ya halatta ka ɓoye raunin shi, ka ɓoye cewa hadisi ne mai rauni, ka kawo wa mutane ka karanta musu kuma su yi aiki da shi, ka ɓoye Na'am. musu.
gaskiya ne. To kaga an shiga wani layi, kuma Gaskiya gashi ne. nan yadda suka faɗa, kamar yadda na karanta, suka ce waya juzu inda ahlil hadith wa ghairihim at-tasahulu fil asanin wa riwayati ma siwa al-mawdu' min ad-da'if wal 'amal bihi min ghairi bayan da'afihi في غير صفات الله تعالى والأحكام كالحلال والحرام ومما لا تعلق له بالعقيدة والأحكام. وانا شيني أبن سكا فتا وانا نغبا إنا غا نعم وانا نغبا أتاكيتي ناغا من كي وزن من تي أربعين دا واني أبو أتاكيتي وانا نغبا زام أجيتا مدوكي دير غبا نعم wanda na so mu tattauna ta ma a farko dama bata samu ba. Abinda yake akwai su wa'innan hadisai kamar yadda muka faɗa mutane ne suke inganta su kuma su ne suke raunata su. Mutane ne za su ce wa'innan hadisai masu inganci ne, wa'innan masu rauni ne. Ya halatta a rawaito hadisin wani bai halatta a rawaito hadisin wani ba. Na'am. In lokaci ya ba mu dama, za mu je har gaban da wani ya ce, da ya rawaito hadisi a wajen wani gara ya je ya yi zina. Subhanallah. Saboda raunin shi. Saboda raunin amma sa. Abinda zai baka mamaki shi ne, shi fa wannan da aka ce da a rawaito hadisi a wurin shi gara an yi zina. Hadisai ya taro da yawa, shi ya ga Anas bin Malik ya zauna da shi, yawancin hadisan shi ma a wajen Anas bin Malik yake rawaito. Na'am. Kaga maganan wancan fa za ta iya tabbata na magana ana yiwa annabi ƙarya. Yawanci hadisan shi ma shi a wajen Anas bin Malik, in ya rawaito hadisai sama da 1,500 a wajen Anas kawai. Wanda duka hadisan Anas ɗin guda nawa ne? Duka hadisan Anas sun ce hadisai ne guda 2,286. Duka adadin hadisan shi 86. 2,286 shi ne adadin hadisai na Anas bin Malik. Na'am. Sannan kuma a wannan kunzumin hadisan nashi, ta iya yiwuwa mutum ya tsammanin duka suna cikin Bukhari da Muslim. A'a. Idan ka haɗa hadisan shi da suke cikin Bukhari da Muslim, da wanda Bukhari ya yi tafridi da shi, da wanda Muslim ya yi tafridi da shi, da wanda suka yi ittifaƙi gabaki ɗaya hadisai 322. Na'am, a cikin Bukhari da Muslim, ɗari uku da ashirin da biyu. Shi da Bukhari da Muslim sun yi ittifaƙi akan hadisai guda 168. Na'am. Na Anas. Malam ya mai maganar. Na'am. Malam ya ce da Bukhari da Muslim sun yi ittifaƙi akan guda nawa ne hadisan Anas? Sun yi ittifaƙi akan hadisai guda 168 na Anas. 168. Yau. Na'am. Sannan kuma Bukhari. Na'am. Sauran suna ina? Sauran suna ina kai ka. Na'am. Sun yi ittifaƙi akan 168, wanda kenan Bukhari ya kawo, Muslim ma ya kawo. Ka gane lissafin? Na gane lissafin. Bukhari ya kawo hadisi a littafin shi, Muslim shi ma ya kawo a littafin shi. To wa'innan hadisan wanda suka kawo, wanda suka yi kama, su ne guda 168 ɗin, shi ne wanda suka yi ittifaƙi a kai. Na'am, masha Allah. Akwai kuma wanda Bukhari ya kawo su, Muslim bai kawo ba. Na'am. Wanda Bukhari ya kawo su, Muslim bai kawo ba, su 83 ne. Na'am. Sannan kuma wanda Muslim ya kawo, Bukhari bai kawo ba, su kuma su 71 ne. To idan ka haɗa da wanda Bukhari ya kawo, Muslim bai kawo ba,
da wanda musulun ya kawo Bukhari bai kawo ba, da wanda suka yi ittifaqi duka akai, in ka haɗa yawan hadisan guda 322. Na'am, to sannan kuma akramakallahu, kusan lokacin da aka ba malam zai rufe bayanin sanihi mu gabatar da tambayoyi a karfe 10 dot. Yanzu kuma malam yana da minti 8 ne. Saboda haka malam sai yayi amfani da wasu hanyoyi na dabara domin isar da sakon shi kafin cikar waɗannan lokutan, kafin mu buɗe lambobin wayoyi insha Allah. To ina ga kaman a nan za mu iya taƙaitawa da gaban da muka kawo na farko, sai wannan ya zama kawai kamar mun haska ta ne, ita Na'am, wannan gaban ya zama haske kamar mun haska ta ne, zuwa gaba za mu iya ɗorawa a kanta in ya so, sai mu taƙaita bayanan, inda na ga kamar bayanan suka yi tsawo, sai ya zama an samu abin da ake kira a al'ijaz. Na'am. To, a wannan gaba, a wannan minti 8 da nake da shi, kafin, domin idan aka zo yawanci tambayoyi lokaci baya bayar da dama, ya zamo an ɗan yi wani ƙarin haske akan wata tambayar ma wani kiran yake shigowa. Gaskiya To, ne. ina so roƙona ga shi injiniya, in aka yi tambaya ɗaya biyu kar su haɗu da yawa, a ɗan amsa kafin a yi gaba. Sannan Na'am. abinda nake so na jawo hankalin mutane a wannan gaba su ƙara fahimta sosai shine, ka tsaya kai da ka riƙe alƙur'ani kai ne da tabbas. Duk wanda ba alƙur'ani ya riƙe ba yana kan kokwanto ne, yana kan shakka ne. Don haka kar Na'am. ka yaɗa abinda kake da tabbaci ka tafi wajen mai kokwanto. Na'am. A'a, ka tsaya naka ne tabbas, naka ne gaskiya. Ko da wani abu ka ga ya yi muwafaƙa da alƙur'ani a cikin wa'incan littattafan, to dama na alƙur'ani ne suka sata suka je suka rubuta, kuma ba tare Na'am. da an sa su ko an ba su izinin yin hakan ba. Na'am. Sannan kuma abu na gaba shine, zama bai ganmu ba mu tashi mu yi karatu. Sannan mu tsarkake niyyarmu. Duk abin da za ka yi ka yi shi kawai don Allah ne wajhillah. Idan ka Gaskiya ne. tsarkake niyya, Allah zai taimake ka, zai baka dama har abubuwan da baka yi tsammani ba, sai Allah ya san kayar da kai. Kuma wannan Gaskiya ba ne. muna faɗa ba ne wai ko don tona asiri ko don gwada musu cewa an yi kaza, a'a, ana gwada musu abin da yake ciki ne su wanda ba su gama shiga ba, domin duk wanda ka ga ya gama shiga cikin littattafai ya san su, kuma ya zauna tsamo-tsamo a ciki, to ko san rai ko kuma ganin idan ya bar su ɗan abubuwan da suke shigowa za su yanke, to kaga dole zai zauna. To wanda suke baki-baki ba su gama shiga ba, muna jawo hankalin ku ku dawo alƙur'ani, shi kaɗai shi ne gaskiya. Na'am, Duk gaskiya. abin da za ka ɗauko ka haɗa shi da alƙur'ani fa, kai kanka ka san bai kai alƙur'anin ba. Gaskiya ne. Sannan kuma ka san da cewa alƙur'ani ya ishi a yi ibada da shi. Domin da alƙur'ani bai zo ba, su waɗannan littattafan ba za su samu ƙofa ko wata kafa da za su ce wani abu akan addini ba. Na'am. To don haka kuwa tunda alƙur'ani ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ƙur'ani, ya yi ibada da alƙur'ani, sahabban shi sun yi ibada da alƙur'ani, wanda suka biyo bayan su sun yi da alƙur'ani, sun wadatu da shi, kuma har suka mutu suka koma ga Allah suna kan alƙur'ani. Kai kanka a yau in an tambaye ka za ka ce Allah ya yarda da su, ka san sun haɗu da rahamar Allah insha Allah. To tunda kuwa haka ne, kai me zai hana kai koyi da su? Ka zo ka riƙe Gaskiya. alƙur'ani shi kaɗai, ka rabu da ruɗin masu ruɗi, ka rabu da mene wancan rubuce-rubucen masu rubuce-rubuce wanda suke kan shakka, suke kan kokwanto, suke warware junansu, sashensu suke ƙaryata sashi. Na'am. Kuma waɗancan littattafan insha Allahu a zama na gaba za mu kawo amsila na hadisi. Yanzu muna ɗan kondishan ne, saboda idan misali yanzu na zo ina magana in na ce hadisi da ifi mutane su sun kayo abin da nake, in na ce sahihi su sun kayo shi, in na ce maudu'i su sun kayo shi, za mu zo muna kawo matanin muna bayani a kai, ka ga yadda aka ci mutuncin shi annabin kanshi, aka ci mutuncin sauran annabawa, su Na'am. kansu
wanda suka zauna da annabin sahabban shi na gaskiya ba a rabu da su. To kaga lalle munafukai sun yi aiki yanda ya kamata. Gaskiya ne. Wannan kenan. Don haka wannan shine jan hankali a takaice da zan yi wa ‘yan uwa da Allah a mayar da hankali akan karatu, musamman karatu na Alƙur'ani da sanin ma’anar shi shine gaba da komai. Domin idan ka san Alƙur'ani ka san ma’anar shi, zai yi wuya wani ya zo da wata kwatance wanda domin in baka san ma’anar Alƙur'ani ba, wani zai zo ya maka wani kwatance ne kawai. Da wannan kwatancen kai kuma tunda baka san Alƙur'ani ba, sai ka ga kamar me, kamar gaskiya ya gaya maka. Dan haka sai ya ɓadda ka da wannan me, da wannan kwatancen da ya maka. Allah subhanahu wa ta’ala ya sa mu dace. Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan kenan a takaice. Ina ga kamar ina da sauran minti uku ko? Na'am, haka yake malam. Yawa. Sannan wannan bayani da na fara daga baya, mutum zai iya zuwa ya duba cikin As-Siqat wal Majruhin na Ibn Hibban, wanda a ciki gaskiya ya yi bayani sosai akan malaman hadisi wanda suke masu rauni da kuma wanda suke ingantattu, wanda kar ku manta fa duk aiki ne da su malaman da kansu suka zauna. Idan na tsanuwa ne sai in jarraha shi, idan kuma ina son wane sai in wafaka shi in ce ai wane suka. Wannan iya abin da ya faru kenan, kar ka daɗa kar ka rage abin da ya faru kenan a ɓangaren maganar hadisi. Ba wai maganar cewa a maƙaryacin ne da gaske ko kuma a kaza ne da gaske ba, a'a. Idan kawai tamu bata zo ɗaya ba ne mai duk abin da na shi, saboda na san me in na faɗa za a yarda. Na'am. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan kenan a taƙaice. Sannan wannan shafi na da'awatul Islam, ina musu fatan alkhairi. Injiniya Malam Zakariya, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai masu gudanarwa irin su Malam Ibrahim Adam Gaye, Allah ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. Wannan kafa ta Facebook da muke yi, akwai ‘yan uwa sosai a ciki wanda suke yaɗa manufofi na Alƙur'ani. To Allah ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. Kuma in za ka yi aiki na alheri, ba sai an san ka ba, ba sai an san daga ina kake ba. A'a, in dai kana bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin Alƙur'ani, to duk abin da ya zo maka na alheri kawai ka yi ƙoƙarin yaɗa shi. Abin da ka sani wanda kake ƙoƙarin gwada wa mutane ba daidai ba ne, ka yi ƙoƙari ka gwada musu, ba sai an ce wane ba ne, kowa ne, a'a. Ka yi don Allah kawai. Liwajihillah, ka yi saboda Allah. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Ina ga lokacin ana al'awan, min al-mumkin al'an an tabtaha yani ash-shabaka yani khayyu dakhilun as-sami'in wal nadirin al'an. Alaysa kadhalika ya shaykh? Na'am, muna godiya Malam Lukmanu Bauchi Inkiya, Malam Lukmanu Sautul Qur'an. Na'am, to Malam Lukman, a cikin tambayoyin da muke da su kwantai na wancan karan, muna da tambaya guda uku. Mai tambaya ta farko ya ce ya ji malaman hadisi na cewa suna cewa wai hadisul mutawatir kaba'iyya, suka ce kuma ina fata malam na na'am malam na cikin Na'am, Malam Lukman, muna tare? Muna tare insha Allah. Na'am, suka ce wai hadisul mutawatir khata'iyya wa hadisul ahad zanniya. Yace wai da Allah, wai me yake nufi da wannan lafazin a daure a warware masa? Wai menene hadisul mutawatir, menene hadisul ahad? To, shi abin da ake kira hadisi mutawatiri shine wanda kaman ya wuce mashhur. Ka san akwai hadisi da za a ce mashhur. Yanzu misali akwai wani hadisi wanda yake hadisi na farko a cikin Sahih Bukhari
wanda yawanci littattafai sukan buɗe da wannan hadisin. Ana jina? Na'am. Eh, na innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ko? Na'am, haka yake, haka lafazin Kaga shi. na'am? Nace haka yake malam. Yawwa, kaga wannan hadisi ne wanda yake mene? Wanda yake mutawatir. Ya Na'am. shahara ta ko ta ina duk ta yanda ka buɗa za ka gan shi. Na'am. Ka gane? Na'am. Shi ne hadisin da kusan kowane littafin hadisi idan ka buɗe zai yi wahala me baka gan shi. Na'am. Kuma shi kusan babu shakka akan ingancin shi a wajen malaman hadisi. In wasu ma suna ganin cewa hadisi daga aya kawai ya hadisi mutawatir, hukuncin shi ma kenan. In aka ce wannan aya ne ko hadisi mutawatir magana ya ƙare. Aka ji har ma misali ake yi da. Gaskiya ne. Sannan akwai hadisi da kuma shi za ka samu wani ne ya kaɗaita da shi. Hala ba a taɓa jin hadisin a wajen wani ba sai a wajen shi. Na'am, ba a taɓa jin lafazinsa ba sai a wajen shi. Sai a wajen shi. Ta iya yiwuwa Na'am. ma lafazin shi ɗaya ne. Ba a taɓa ji kuma a wajen wani ba sai a wajen shi. Na'am. To kaga wannan hadisi ne mai aha. Wanda babu wanda ya taɓa rawaito shi hala a duniya in ba shi ba. Na'am. To kaga wannan suna bayar da misali da shi ne wajen ƙarfin kafa hujja. Wannan kuma suna ba da misali da shi ne wajen mai wajen raunin kafa hujja. Na'am. Don haka mu kuma a wajenmu duk girman hadisi ko mutawatirin ne to fa bai yi kaman aya ba, fa ba zai yi kamanta ba, fa ba za a ce daga aya shi shi ba. Haka Kuma yake duk malam. raunin hadisi mu babu ruwanmu dama da raunin shi ko wani ingancin shi. Mu kawai hadisi a wajenmu ingantacce guda ɗaya shi ne Alƙur'ani malam. Na'am. Mai tsarki. Wannan shi ne a taƙaice. Na'am. To, a karamu kallahu sai mai tambaya ta biyu. Ya ce kaman duk da yake a cikin bayanan malam, kusan malam ya ansa wannan tambayar. To, amma ban sani ba kila ɗan uwa mai wannan tambayar ya samu wayewar kai. Ya ce kamar masalan hadisi ya zo da lafazi mai kyau, sai ka ji lafazin daidai yake da lafazin aya. Ya ce wai to shin za ka ɗauki ayan ne da hadisin ka aiki da su, koko za ka aje hadisin ne tunda kana da aya za ta maye gurbin ka amfani da ayar. To idan hadisi ya yi daidai da lafazin aya, to ai ayan ne ya kwafa. Ai kwafi ne, Na'am. ai ayan ta riga hadisin zuwa, ai ayan ita ce asali. Haka ne. Tunda ita ce asali kuwa, to ita ya kamata ai a ɗauka a yi aiki da ita. Dama shi Na'am. wancan da ya zo da bai zo ba, duk ɗaya ne. Reshe dama akan sare shi ma wani ya zo. Gaskiya ne. Wannan shi ne. Gaskiya ne. Na'am. To sai tambayar mu ta uku wanda daga nan sai dai mu buɗe nambobin waya domin ƴan uwa su gabatar da tambaya. Sai kuma wani ɗan uwa babu suna da ya turo text ya ce wai da Allah yana roƙon malam ya jawo hankalin ƴan uwa domin su daina biye ma sauran al'umma a social media domin idan sun yi lafazi na ɓatanci ko sun yi wata magana mara kyau sai su biye musu a yi ta musayan lafuza marasa daɗi. Ya ce yana roƙon malam ya yi wannan taimakon da Allah a janyo hankalin ƴan uwa su daina biye ma ƴan ruɗani. In ka zo social media buƙatar ka samu karatu ka ƙaru, a yi tattaunawa ka samu ƙaruwa. Saboda haka kada ka biye ma ƴan hauragiya, shi roƙonsa ke. Kuma muna fatan insha Allah bayanin malam na ƙarshe to ya zama da Allah an karɓa masa wannan tambayar nasa. Saboda haka yanzu cikin yardan Allah za mu buɗe layin waya. Ga dai nomban wayan nan akan screen. Duk wani mai tare da mu zai ganta. To injiniya ina ga kafin ka buɗe layin waya. Na'am. Wannan da hankali da yi mai mahimmanci ne ko a cikin minti biyu a bani dama da yi magana kai. Na'am to masha Allah. Dalili shi ne gaskiya kamar ya so samu yanda yake mun ɗaiɗai. So da dama ‘yan uwa sukan biye wa jahilai
a cikin abubuwan da suke faruwa a ina a social media. Na'am. Mutum ne za ka ga kana ganin rubutun da ya yi, na farko ma tukunna a rubutun ka san bokon ma bai iya ba, rubutun Hausan ma ba daidai ya rubuta shi ba, kai kanka ba sai an ce ma wannan jahili ba ne, ka sani. Amma kuma sai ka ga mutum ya biye shi, wai ana ta yi ya faɗa, shi ma ya faɗa. Dan Allah dan Annabi ɗan uwa, a daina wannan, ba abu ne mai kyau ba. Shi abin da Alƙur'ani yake gaya mana shi ne, wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama, idan jahilai suka zo suka yi magana da muminai masu imani sai su ce musu a zaman lafiya, salamun alaikum la nabtagil jahili, aminci ya tabbata a gare ku, mu ba ma neman aiki na wauta, ba abin da ya kawo mu ba kenan. Dan haka karka biye wani ku yi aiki na wauta, in ka biye mishi to kai ma ka zama kaman shi kenan, innakum izan mislu. Dan haka da Allah wannan ba abu ne mai kyau ba, ina jan hankalin mutane. Shi yasa wani mai hikiman magana yake cewa, iza nadaqa safihu fala tajibu fa khairun min ijabatihi as-suhut, idan wawa yi magana kar ka amsa mishi, saboda mafi alherin amsan da zaka bashi shine kawai kai shi. Na'am. Shikenan. Dan haka akwai kuma bangaren da bai kamata ka yi shiru ba. Na'am. Za ka yi ba da amsa ne guda ɗaya ka wuce. Saboda me, idan ka yi shiru mutane sai su gane kaman cewa wancan jahilin abin da ya faɗa gaskiya ne. To sai ka bashi amsa guda ɗaya ta ilimi, sai ka wuce sai ka rabu da shi. Yanda za ka wayar wa mutane kai, ka gwada musu ina aka dosa. Wannan shi ne a taƙaice. Na'am, to masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Malam Bauchi, insha Allah. Na'am, to ƴan uwa, kamar dai yanda za ku ga number ga ta nan a kan screen, 08057904880, wannan kira ne, number ce ta WhatsApp, kiran sama. Sannan za ku ga Zen 08022660854, ita kuma wannan number ce wacce za a kira ta a sama, a ƙasa, insha Allah. Me ma'anar a ƙasa? Shi ne kira ne wanda zai zama za a yi shi ne ta kan waya GSM. Na'am, saboda haka ƴan uwa, yanzu nan ba mu dai kai ga buɗe nambobin wayan ba, amma yanzu nan za mu buɗe su, insha Allah, sai a kira a gabatar da tambayoyi zuwa ga malam domin samun ƙaruwa. Abin da ya tara mu kenan, ba wani abu bane sabanin haka. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inda ne da za a kira na WhatsApp 080. Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, suna daga ina ake kira? Kira mana da Yusuf mai biredi galla. Na'am, Malam Yusuf mai biredi galla. Na'am, Malam Yusuf. Na'am, to ga kaga Malam Lukmanu Bauchi. Kira ta yi tambaya ne wajen ilimiya. Na'am, to bismillah. Kamar hadisi da ake faɗin sahihi. Kuma da aka ce malamai ne suka inganta shi. Eh. To sun malamai suka inganta da sun zamani da suka yi ta da sun zamani da daga baya suka inganta shi. Na'am. To. To insha Allah za mu gabatar maka da tambayar ka zuwa ga Sheikh insha Allah. Allah ya saka da alkhairi Malam Yusuf mai biredi galla. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barakatu. Na'am, suna daga ina ake kira? Suna na Ibrahim Adam, wanda aka fi sani da Malam Gaya, suna na Facebook. Na'am, Malam Ibrahim Adam. To, kana tare da Malam Lukman Sautul Qur'an Bauchi. Na'am. Muna tare ko Malam Ibrahim? Ni ina yi wa baban malaminmu fata. Eh, idan dai ana ji na ni ina jin ku. Na'am, to bismillah malam, muna tare. Kuna ji na? Eh, muna tare malam, muna tare.
So alhamdulillah ina yi wa babban malamin fata alkhairi wato Malam Luqman sautin Qur'an daga Bauchi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Da kai kanka injiniya wanda kake jagorantar wannan shiri, Allah ya maka saka ya na alkhairi da masu bibiyar wannan shafi. Allah shi amfanar da mu akan abin da ake karantar da mu albarka alqur'ani. Amin, amin Malam Ibrahim, amin. Wato kamar yanda malam yake bayani wato yana nuna mutane yana da kyau su mayar da hankulansu akan wannan karatu, karatu ne mai muhimmanci. Wato duk lokacin da aka zo irin wannan gabar, wato yana da kyau mu tsaya mu yi dubo na fahimta, mu nazarci abin sosai da sosai. Wato shi yasa zaka ga wato akwai renin hankali, abinda ake cewa dokin mai baki ya fi gudu. Eh, gaskiya ne. Shi mai alkur'ani shi yake da bakin magana. Hmm. Shi ne gaban kowa zai miƙe ya tashi ya yi kirari. Gaskiya ne. Na nuna san manzon Allah. Hmm. Na nuna tsantsar koyi da manzon Allah. Haka yake. Wai amma waɗannan su ne za su dubi mai alkur'ani su kira shi a matsayin maƙiyin manzon Allah. Kuma ka duba ka ga wannan bayanan, wasu mutane ne kawai wanda suka ga dama su inganta shi, wanda suka ga dama su mayar da shi da ibi. Kuma wai magana ce ta annabi. Kuma ka ga shin sun yarda sun aminta maganganun shi ne? Mu kuma ba mu ma yarda maganganun na tashi ba ne. Haka yake. To idan za a yi dubo na adalci, mu da su suwaye masu cin mutuncin manzon Allah, suwaye muƙin manzon Allah, akwai bambanci da na yarda da kayi abu da ban yarda ba. Idan aka zo aka gaya mana magana wani ya ce kaza, kawai ban yarda kayi ta ba. Gaskiya ne. Kage ce dai idan na zo na ƙaryata magana ba za a ce na ƙaryata, ban ma yarda kayan maganar ba. Gaskiya ne wannan. To wannan shi ne za a ce wai su ne ba wai za su sanar da kai alƙur'ani. Wai su za su fassara maka alƙur'ani. Su wai alƙur'ani yake buƙata. Sai da su za ka fahimci addini, ka koyi addini, ka iya shi. A haka. To kaga wannan gaba ce mai haɗari. Akwai haɗari. Tambaya ta a gurin malam. Na'am. Shin su waɗannan malaman waɗanda suke inganta hadisai, shin wai sun zauna makarantar manzon Allah ne? Ma'ana sun yi rayuwa da manzon Allah ne? Sun yi karatu gaban manzon Allah ya karantar da su? Koko a'a, ɗaliban manzon Allah sun karantar da su? Wannan shi ne tambaya ta a gurin malam. Na'am, to insha Allah za mu gabatar da ita zuwa ga malam. Yanzu za mu ɗauki waya ɗaya. Kafin sai mu rufe layukan wayan, sai an ansa waɗannan tambayoyin, sannan mu gabatar da sai kafin mu ƙara buɗe nambobin wayan domin kada tambayoyin su taru su yawa. Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am, to wannan kolan dai ba ma jin shi. Insha Allah, saboda haka ya daure ya kashe ya ƙara ya kira. Insha Allah, ba mu ji shi ba, za mu ɗauki nomba ɗaya. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, injiniya barka da warhaka. Na'am, barka da warhaka ɗan uwa. Suna daga ina ake kira? Muktar Sani Maraɗi daga nan Libya. Na'am, Muktar Sani Maraɗi daga Libya. Na'am, to muna godiya. Kuma ga kaga Malam Luqmanu Bauchi. Na'am. Insha Allah, ina yi wa babban malamin mu fata alkhairi. Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarsa. Allah ya albarkaci malamai da iyaye. Amin.
kaikan ka injiniya Allah ya saka maka alkhairi na kira ku ne in yi muku fata alkhairi Allah ya saka alkhairi muna jin daɗin wannan kuma da ake yi to kai ma Allah ya saka maka da alkhairi dan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah na'am assalamu alaikum wa rahmatullah Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna daga ina ake kira? Wa alaikum salam. Ina auni mala. Lafiya lau ya gajiya? Hello. Hello, muna tare muna tare muna jin kamalan. Na'am to. Insha Allah dai idan muka dauki kira daya to zamu rufa layukan mu koma mu fuskanci mallan domin mallan yana da wasu tambayoyi guda biyu kuma tambayoyin nan suna da tarin fa'ida sosai na'am na'am to assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah assalamu alaikum wa alaikum assalam na muna tare lafiya kalau lafiya hello hello muna jin ka muna jin ka muna tare ci gaba da bayani hello eh muna jin ka ci gaba da yi bayani kawai muna jin ka ina ma babban bako barka da zuwa na'am to bayani da nake da shi ne hello eh muna jin ka ci gaba ci gaba muna babban bako zuwa babban bako Allah ya saka mai da alkhairi amin amin ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya amin hello ci gaba da magana kaka da muna jin ka yana ta babu shawara muyi karatu muyi karatu na'am yalla na'am to ɗan uwa ku yi hakuri mallan ya ansa mana waɗannan tambayoyin guda biyu kafin a ƙara ansa wata tambayar mallan mallan Yusuf mai bread galla ya tambaya mallan yace shin waɗannan da suke inganta hadisan nan shin wai sun yi zamani ne da marubuta sannan sai mallan Ibrahim mallan gaye shi ma ya gabatar da tambayar shi kusan suna da harshen damu yace wai su waɗannan masu inganta hadisan sun yi karatu wajen annabi ne ko sun yi karatu a wajen sahabban annabi wannan ita ce tambayar da muke dauke tare da su insha Allah na'am na'am to a takeice kusan tambayoyin guda biyu suna da alaka da juna suna da kama suna da gaskiya ne tambaya na farko yake cewa shin su waɗannan wanda suke inganta hadisan sun yi zamani da marubutan ne ko haka yake wasu ma marubutan ne masu ingantawa na'am dan a karatun da muka yi ranan in ba a manta ba a cikin littattafan da na jero na jarhi da ta'adili akwai littafin da Muhammad bin Ismail ya rubuta al-Bukhari na as-Siqat kaga shi ya rubuta littafin yana menene yana wasaka wasu kuma shi ma yana daga cikin marubuta na'am wannan kenan sannan akasari wanda suka biyo baya suka shahara a maganar jarhi da ta'dili ba su yi zamani da wanda suka rubuta ba abinda nake so mutane su gane shine idan kana neman wasa da hankali na ƙarshe idan ka samu hadisi ka tsaya bari dan yi wani bayani a takaice a wannan gaba na'am shi cewa wane yana da inganci ko wane yana da rauni
yanda ka san ana rawaito hadisi ana cewa an wane an wane an ji daga wane shi ma fa haka ake yi idan za a ce wane mutum ne mai rauni a hadisi sai an ce akabarana fulan haddasana fulan wane ya ga ya mana wane ya ce shi ma wane ne ya ga ya mishi wane makaryaci ne to kaga ashe kuwa abun fadorin dosano ne gaskiya ne shi hadisin an gina shi akan zato shi ma wanda za a ce mai rauni ne ko mai inganci ne shi ma akan zato aka gina saboda in dai har magana ta wuce wannan 1 2 3 to akan zato ne wane ya ga ya mu naji wane ya ce mu wane ne ya ga ya mishi cewa wane mai rauni ne haka fa ake rawaitan abu daga cikin misali inda lokaci zai ba mu dama in yi misali tunda dai tambayoyin guda biyu ne na dunkule su waje daya na'am eh haka ramaka Allah na'am gaskiya ne muna tare to daga cikin misalin irin wa'annan aka ce a cikin littafin as-siqat wal majruhin akabarana Muhammad بن إسحاق السقفي قال سمعت الحسن بن ربي يقول سمعت يزيد بن هارون يقول سمعت شعبة يقول كيف كذبا كاد كذن إسناد نادش وانا إسناد مفبا كان حديث يزيبا كان أنا سو أرونا نوانيني تيوا شعبة ياتي لأن أزني أحب إلي من أن أحدث عن أبان يتي نجي إنيزنا يافي من روايتو حديثي أواجان أبان تو ونن مطلن تيواي زي إيزنا يافي مشي روايتو حديثي أواجان أبان إتاني فأكي تونن أموان أموان واني نيجد واني إتا فكانتا مغانا تكونا baka hadisin ba ma to a haka ake raunata hadisi a haka ake inganta shi wanda suka ga dama su ce mai rauni ne wanda suka ga dama su ce mai inganci haka suka yi abu sannan kuma wanda suka yi wannan aikin a tambaya ta biyu da shi Mare Ibrahim Adam gai yayi na cewa ko sun yi karatu gaban annabi ko Hakai. Ai ba su ganshi ba. Na'am. Akasarin su ma wanda ya ga annabin ma ba su ganshi ba. To. To amma abin da zai baka mamaki shine shi fa wannan da ake ta cewa an ce kaza an ce kaza da a rawaito hadisi a wajen shi gara an yi zina shi fa almajirin Anas ne. Ya ga Anas ya ji hadisi a wajen shi kai tsaye baki da baki babu wani fa a tsakanin su in zai ga ma hadisi kawai dai ce Anas ya ga mishi ya ce manzo Allah ya ce mishi kuma aka ga masa haka amma shi ne fa ake cewa da ayi aiki da hadisin da ya rawaito gara an yi zina to ina ga wani shi gaskiya ne to wannan ilimi ne da yake cike da san zuciya Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace gaskiya babu daya kan man biyu ba su yi karatu a gaban annabi ba kuma ba su yi daga cikin sahabbai ba a samu wani malamin jarhi da ta'dili ba hasali ma mun zo a karatun gaba za mu ji dalilin da yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wancan hadisi na cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar za mu ji dalilin da yasa ya kawo shi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace sai mu je inda tambaya ta gaba. Na'am. To insha Allah ɗan uwa za mu ƙara buɗe lambar waya domin za ku kira ku ji layukan a kulle saboda mu ba malam dama yayi bayani wanda za a fahimci abin da malam ke ɗauke tare da shi saboda haka yanzu za mu ƙara buɗe wannan layin waya. Saboda haka insha Allah za mu ba da dama mu kira ya kira. Kada dai ku manta numban sama na WhatsApp 080057. Na'am, to insha Allah.
نعم السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم سنة هذا هنا أكيد كده. نعم تو ده لا مي واتس أب دين يدان دان يو هولد أون ده الله كده نسيا أكل لاي برو مجيب بيان وانا مي كيران كاسا. نعم نعم amin amin malai idris daga buruku ko na'am eh masha Allah kan muku kokari sai malam ya ba mu shawara mu kama karatu Allah ya saka da alkhairi gaskiya wannan dai Allah ya taimaka Allah ya saka alkhairi amin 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 masha Allah muna godiya na'am to insha Allah na'am to ɗan uwa kuna dai da dama ku kira a yanzu sannan da Allah idan wani na kira ai yana kan magana idan ka kira wayanka in ka ji an dauka to kai hold on wanda da ya sauka sai ka ci gaba da bayani wannan shine domin muna da number 2 akwai na WhatsApp akwai kiran kasa na'am assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah na'am suna daga ina ake kira daga Katsina Buhari Muhammad na'am malam Buhari Muhammad daga Katsina na'am to wace tambaya kake da ita zuwa ga malam Lukumanu Bauchi inkiya sautul Qur'an نعم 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 تو منا غوديا الله يسكا دا الخيري ان شاء الله لا يبيا الله يسكا نعم لا لا شيخ مال الاسلام ايه منا تاري ci gaba da bayani muna tare tambar na ga wata kasar in ka je babu wata littafan wata kasar kuma akwai irin kuma wadanda su kirarin cewa din baka san su ba ba za ka samu ba za ka ga aljanna ba su wadanda wanda ke wata kasar da babu irin wannan littafan da su dan zaki addini na'am to masha Allah zamu gabatar da tambayar ka zuwa ga malam na'am to malam Lukumanu kafin wani kira ya shigo yace wai waɗannan littafan da aka rubuta aka ce na addini ne na'am yace wata kasar in ka je babu wani irin nau'i na littafan yace to babu irin nau'in littafa a kasar ka kuma an ce da su ake addini to in ka mutu baka san su ba yaya kenan kuma an ce dole sai ka san su na'am to akan haka dai afwan bari mu dauki wannan sai mu hada tambayar guda biyu assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum salam na'am suna daga ina ake kira na'am barka da war haka awon lafiya lafiya kalau ya fama ya kokari kuma alhamdulillah na kira ne daga nan Niger sunana Muhammad Lawani Sadiq na'am malam Muhammad Lawani ku fata alkhairi na kira ne in yi gaisuwa zuwa ga malam kuma muna jin daɗin wannan program kuke kuma muna ƙara samun haske Allah ya saka muku da alkhairi malam kuma Allah ya ƙara idani da basira Allah ya mai iyaye albarka da namu baki daya haka kai ma injiniya na ma dukkan gaisuwa da wannan kokari da ake Allah ya mana tsuci da mulki amin amin Allah Allah ya saka da alkhairi na'am to na'am insha Allah shi wannan mai fatan alkhairi ne dan uwa ne daga Niger ya kira waya to Allah ya saka da alkhairi amin na'am assalamu alaikum wa rahmatullah your customer she did not na'am wannan saboda haka ƴan uwa dai kuna da dama da za ku kira mai tambaya gabatar da tambaya saboda haka akaram kallawa muna da tambaya guda daya kafin wani kira ya shigo za a iya an samu mai tambaya shi na'am to afwan ga wani ya hauro assalamu alaikum wa rahmatullah now battery please charge assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah
ni ko malam gaisuwa. Na'am, to muna godiya mu ma insha Allah. Eh, tambaya kani anan shi ne. No battery, please charge. Na, muna tare. Na'am, muna tare. Eh, muna jin ka. Eh, muna tare, ci gaba da bayani. Wanda suka rubuta littattafan nan. Ma'ana sun yi rayuwa da sahabbai ne? Ai, malam ya amsa wannan tambayar. Kana ji ka koma bayan shirin, zaka ji malam ya amsa cewa ba su rayu da annabi ba, ba su rayu da sahabban ba, wasu ma ba su san sahabban ba kwata-kwata. Sai dai a labari. Na'am, to masha Allah. Na'am, to kaji malam wannan yayi tambayar na ce mai to ya waiwayi shirin a baya domin ba a dade da amsa wannan tambayar ba. Na'am. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum ya gaskiya aiki. Alhamdulillah. Na'am, Malam Abdulaziz Muhammad daga jihar Bauchi. Na'am, to kana tare da Sheikh Malam Lukumanu Bauchi Sautul Qur'an. Ina nufin gaskiya na ga babban malamin ne, Malam Lukumanu, tare da fatan alheri Allah da ilimi. Amin, amin, amin. Kamar yadda ake gudanar da wannan al'amari, Allah ya dafa, tambayar da nake so ne shi ne. Wai ba kamar yadda duniya ta yi ittifaqi a kan littafin Allah wanda kowane ƙungiya ya kaga ya sallama ba shakka a kai. To bayan wannan akwai kuma wani littafi ne wanda duniya gaba ɗaya shi ma ta yi ittifaqi a kai, ba wani mai ja a kai kamar yadda aka samu a Alƙur'ani, ko kuma babu wannan littafin. Amin, amin. To insha Allah za mu gabatar da tambayar ka zuwa ga Malam Lukman. To akaramaka Allah, mai tambaya yana tambaya. Na'am. To afwan. Na'am. To afwan, da Allah mai WhatsApp ya danyi hold on. Za mu waiwayo shi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum, barka da warhaka. Na'am, barka dai, ya gajiya al'amura. Alhamdulillah, shi na Nasir mai yafi daga nan Makwa ne. Na'am, Alhaji Nasir. Alhaji Nasir, na'am. Ya gajiya, ya iji ci haji. Ni da godiya kuma muna tsare shi na muku Allah ta'ala ya tsara. Wannan ta fata mu albarka. Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkai. Kuma muna fata Allah ya tabbatar da ake nuna mutane su gane Allah ta al'umma su gane abin da ake nufi su zo su da Alƙur'ani. Amin, amin. Wannan gidi Allah ya kara wa mallan shi kan ta kan ga sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, to masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya insha Allah. Na'am. To malam kaji dai mai tambayar ya ce Alƙur'ani duniya ta yi ittifaqi ta sallama littafin Allah ne, babu wani abin da ba daidai ba a ciki. Ya ce wato shin wai bayan nan a cikin littafan nan akwai wani littafi ne da ya kai wannan matsayin da har ake umarni da a bishi? Wannan ita ce tambayar mai tambaya. Bari mu anshi wannan in sun yi kama sai mu haɗa su gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum salam, injiniya. Na'am. Ya aiki. Alhamdulillah, alhamdulillah. To muna gaida babban bakonmu. Na'am. To indai a matsayin na ƙananun kolo roƙon da muke yi, ana ta cewa mu yi karatu, mu yi karatu. Yala. Eh, muna tare. To muna yin karatu a matsayin za mu je wajen ƙungiya, muna son mu yi littattafan nan da an ce mana mu ƴan ƙanar katami za ka ga suna rungumar mu, suna ƙin mu, suna
in matu karanta da mu kana muna tare muna tare muna tare to Allah ya saka Allah ya saka babban malamin Sheikh Malam Yunusa ne sala shi ne yake ba da lokacin shi ba da ribawa na yana karatu ilmin dalalar sunan gurbin asabar wallahi tallahi a cikin shi muke ta dan kokari muna yi arma daga ciki ni dai ana haudin Allah da ba ruwa da nan da nake zuwa wurin shi annan kuma na shi shi Yunusa ne sala a wurin shi nake koyo kadan kadan saboda daga gungun wajen masu littafi ba ka koyar da mu to muna roƙon babban malamin injiniya ya kamata shi ma ya taimaka ya bude mana wurin wannan wanda za na fanki da ya bude ba mu sani ba ne to ya kamata a cikin wannan shiri mai albarka ya sanar da mu inda za mu rika sauraron wannan shiri muna karuwa kamar yadda muke karuwa da nan risala ubangiji Allah ya kara mu injiniya lafiya da ilimi da daukaka na gode a tashi lafiya kana magana da Tayyibu a Kaduna State Nariya na gode a tashi lafiya na'am to Allah ya saka da alkhairi mallan Tayyibu insha Allah za mu yi kokari yanayin lokaci ne ma da mun faro wani program na albalagatul qur'aniya to yanayin program din da shirye-shiryen sun yi yawa amma in Allah yadda zamu dora shi ma kanshi na hawun zamu duba mu gani yaya za a rika yin sa sannan kuma in ma da yuwuwar neman wani malamin sannan akwai wani group da aka bude na WhatsApp na da'awatul Islam to wannan na farko ne na biyun zamu mai da shi dama na bada karatu ne irin wannan layin insha Allah saboda haka mallan Tayyib Allah ya saka da alkhairi Allah ya bada lada insha Allah na'am to mallan ina ganin akwai yuwar mu dakata a samu ansa tambayoyin nan domin yanzu a shirin mu dama zamu tashi a tsarin mu wannan program din na'am to na'am to assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum na'am to dan uwa ka sake kira insha Allah na'am to mallan Lukumanu har yanzu dai muna da kwantan tambaya guda daya wacce bamu ba mallan dama ya amsa ta ba saboda haka idan muka dauki wannan numban wayan to zamu dakatar da karba kiran yan uwa su yi hakuri mu hada a gaba insha Allah saboda yanayin lokaci lokacin mu ya taho na'am assalamu alaikum wa rahmatullah Hello. Eh na'am assalamu alaikum wa rahmatullah muna tare alaikum assalam na'am suna daga ina ake kira alaikum assalam na'am muna tare alaikum assalam malam barka da wuri na'am barka da warhaka sunana Muhammad Sani na'am malam Muhammad Sani to kana tare da Sheikh Malam Lukumanu Bauchi wacce tambaya kake dauke zuwa da ita Na'am, ɗan uwa kuma ga shawara da Allah duk wanda zai kira ya dan kauce daga wayar da yake kallo. Shine zai ji abu tambaya ne akan malam. Na'am, to bismillah. Na'am, ɗan uwa kuma ga shawara da Allah duk wanda zai kira ya dan kauce daga wayar da yake kallo. Na'am. Da Allah, malam ina tambaya ne to shi wannan ne tattaban. Wanda da yi amfani da su ba ne matsayinsa a wajen malam na'am to shikenan insha Allah zamu gabatar da tambayar ka zuwa ga malam ina tambaya ne ina zaune mani local government Kaduna state a nan cikin Najeriya na'am assalamu alaikum ina malam fatan alkhairi ya tashi lafiya na'am to akramaka Allah wannan tambayar ina tunanin ita ce ta ƙarshe wanda yake insha Allah zamu rufe nambobin wayan nan domin mu baiwa mallan dama ya amsa kuma kamar yadda muka yi alƙawari wannan program din zai kasance awa ɗaya ne da rabi na'am to mallan ga zabi na'am to kiran mallan ki dama zan ce ne a daga mai tunda nashi ya shigo ko kuwa kyale shi amma kuma sai Allah ya sa sai kiran ya tsinke
tambaya ce guda biyu su ma suna da munasaba su waɗannan tambayoyi. Na farko ita ce tambayar da na gabatar ma mallam nan ba da dadewa ba. Sai kuma ta biyu yace wai duk wanda bai yi aiki da littafan nan ba zai shiga aljanna koko ba zai shiga ba, aikin shi yayi koko bai yi ba. Wannan shine tambaya ta biyu. Barakallah. To wanda ka gabatar mun din kaman ita ce ta biyu, akwai ta farko wanda mai tambayan yake cewa su kaman waɗannan littattafai na addini ne, amma kuma zaka ga a nan ƙasan akwai iri kaza a can ƙasan ba su san wannan irin littattafan ba, ko ina ga kaman ita ce ta farko? Haka tambayar shi take wanda za mu tashi akan titon. Abin da yake akwai abu ne wanda yake kamar na project. Ka gama makaranta za ka rubuta project na gama karatu akan abin da ka karanta, saboda in wani ya zo ya karu da kai a baya. Kusan haka aka yi ta tara mana waɗannan littattafan, wanda a yanzu haka idan mutum yana bibiya zai ga akwai irin waɗannan littattafan haka jifa-jifa, a wasu suna zuwa daga Jami'atul Islamiyya na Madina, yawanci za ka gansu ‘yan ƙananu, wani da ka ga an ce al-mamnu wal-mashru fil masjid, akwai wani ƙaramin littafi yana yawan yawo yanzu sunan shi al-mamnu wal-mashru fil masjid. To duk irin waɗannan littattafan ne da haka da haka da haka, wasu an rubuta su a haka ƙanƙananu, hi aka zo hi aka samu wani hi ya haɗa su waje guda. To haka aka yi ta yi, don haka za ka iya samun wannan littafin a nan, yadda ga wata ƙasar ba su san da shi ba. Saboda idan su yanzu Saudiya, wannan jam'iyyatul da'awa, suna da ƙarfi da dama da za su wazza a littafin su ya je kowace ƙasa. Kai nan da kake fakiri a wata ƙasa, in ka rubuta wani littafi baka da dama, baka da halin da za ka yaɗa shi a cikin duniya. Iyakaci hala ya tsaya a gaban in ya shahara ya tsaya a cikin ƙasar. Don haka akwai irin waɗannan har yanzu ana ta kan rubuta su ‘yan kaɗan kaɗan kaɗan. Saboda kuma duk da haka karkamanta sai ka ga wani sabon abu wanda babu a baya. Wani ma zai ɗauki wani littafi ne ya sai ya yi sharhin shi. To haka abin yake ta tafiya. Don haka wannan tambayan tana da alaƙa da mai tambaya na ƙarshe. Cewa shi idan mutum bai yi aiki da waɗannan littattafan ba menene sakamakon shi? Inda ya yi aiki da Alƙur'ani sakamakon shi aljanna ne. Hasali ma Allah ya ma umarni ka kafurce musu. Ko ai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shin ko kaga waɗanda suke ikirari cewa sun yi imani da abin da muka saukar maka shine Alƙur'ani ke, kuma unzila min qablika sun yi imani da abin da muka saukar kafin zuwanka shine At-Tawrat, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim, suna ikirarin sun yi imani da waɗannan. To tunda akan littafi ake magana, sai aka ce yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna so su dauki hukuncin su kuma su kai wajen taguti, shine wasu littattafan da ba waɗannan ba. Na'am. Littafin da ba Qur'ani ba, ko ba daga sama Allah ya wahayi shi ba, taguti ne. To suna yin yunkurin daukan hukuncin su su kai wajen su. Wa qad umiru an yakfuru bihi, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya musu umarni da su kafirce wa wannan littattafan. Menene dalilin da yasa suke yin haka? Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Bata ce kawai shaidan yake so ya bar da su, dama ya yi alƙawari wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqal ma. To wannan umarni ne suke bi na shaidan. Don haka duk wanda zai bi wani littafi da ba Alƙur'ani ba, wani abu ya same shi na addini, ya je ya duba hukuncin wannan abu a cikin wani littafi, hasali ma hukuncin ya saba wani Alƙur'ani, to wannan taguti ne, kuma Allah ya mishi umarni da ya kafirce ma wannan littafi. Don haka idan ma baka yi aiki da su ba lada za ka samu damuwa. Wannan shine bayani kawai a takaice akan wannan. Ban sani ba ko a tsakani akwai tambayar da ba amsa.
gaskiya babu wata tambaya a ƙasa yanzu mallam Allah ya saka da alkhairi kuma lokacin kusan a lokacin ma da muka tsara har mun ƙara minti 16 saboda haka wannan shirin yanzu zai tashi sai mun gama a shiri na gaba insha Allah sannan ƴan uwa muna da topic da maudu'ai masu zafi in Allah ya yarda kuma za ku ji mu da maluman da za su zo su ansa su na farko muna da wani shiri mai taken wasila kamun kafa za ku ji yaya kamun kafa yake a musulunci shin Allah yana da wani wanda in ka kama kafa da shi zai maka koko shi Allah sai dai ka roke shi a matsayin shi da yake da sunaye tsarkaka koko akwai wasu bayi waɗanda za ka yi kamun kafa da su muna da wannan sannan akwai wani abu da malaman musulunci ke tallan shi shine sadaqatul jariya shi meye matsayinta a musulunci yaya take wace iri ce ita an gane sannan kuma akwai abin da yake at-taubatu wal istighfar waɗannan topic din guda uku sune topic din mu na gaba insha Allah za ku ji mu ba da dadewa ba Allah ya sa mu dace Allah ya datar da mu Allah ya ba mu ladan wannan aikin da muke yi Allah ya ganar da jama'a ta hanyar mu Allah ka inganta imanin mu kuma ka karrama ayyukan mu wassalamu alaikum wa rahmatullah saboda haka wannan bayani mallan ke da shi na ƙarshe a cikin ƙasa da minti 1 insha Allah to bayanin da zan yi a ƙasa da minti 1 godiya ne ga masu kallon mu da sauraron mu daga duk yanda suke kuma tabbas wannan ba karamin kokari bane a ce mutum ya cire kuɗi a aljihun shi ya sai data ya sai kati ya sa saboda ya kira ko yayi godiya ko yayi tambaya na wani abin da ya shige mishi duhu dangane da addini ko ya tsaya ya bata lokacin shi yana kalla to wannan fa ba wai ka bata lokacin ka banza bane kai abin da Allah subhanahu wataala yake so dan haka ina ƙara kira ga wanda suke kallon mu da sauraron mu cewa wannan shafi mai albarka su ci gaba da bibiyan shi duk wani abin da za a kawo mu a cikin wannan shafin kun Allah ya sa yadda abu ne na karuwa duk wa'annan malaman mu da za su zo su yi wannan bayanan insha Allah abu ne da zamu karu mu ƙara fahimtar Qur'ani ta dalilin shi sannan kuma wa'annan hadisan da muke magana a su akan su shine wasu abubuwa ne da idan muka gane su gane sun zai sa mu ƙara nisantar su Allah subhanahu wataala ya sa mu dace sannan kuma yawanci in mutane sun kira suna cewa malam ko shek ko waye a zahirin gaskiya ban kai wannan matakin ba har yanzu ni almajiri ne kuma mai neman ilimi hasali ma idan ina gani idan a shek malam Zakariyyu har sai na yi kan yi rawa saboda na san malami na ne shekara da shekaru Allah ya saka mana da alkhairi baki daya in na tuna kuma irin su malam Ibrahim Gaye suna saurara na ya zuciya ta duk ta ƙara kada yayi a gana dabus Allah subhanahu wataala ya samu dace abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana na sharri Allah ka kare mu ɗan uwan mu marasa lafiya gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya wanda suka riga mu gidan gaskiya masu imani Allah ka yafe musu wannan shafi Allah ya ƙaro albarka a ciki masu harkokin kasuwanci ko sana'o'i na hannu Allah ka ƙara mana buɗi na alkhairi rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim subhana rabbika rabbil izzati